gagara ku kuke sponsoring din bandit din da suke kashe mutane. Which kind of country is this one? Jiya nan nace muku bandit sun digi mutun yafi hamsin, na rantse da Allah ne ya kiyaye, wallahi tallahi da ba wata labari ake ji. That is just the reality. Ina ga ni kan da na mutu da an kashe ni. Because I can no run and leave my wife. Ni da mata na muna cikin, ni ba zan gudu he dai bandi su kashe ni. Ina gaya ma is better su kashe ni instantly. A ce muku Adamu Ashaka ya mutu da a ce an shiga ranje. Akwai wani wanda daga bidiyon shi kwanan nan fa, bandi suka daure shi da suka kama su. Wallahi tallahi roba suka narka suna zuba musu ruwan narkakken dalma a hannunsu. Hannun shi gaba da ya sabule sura kashi. Da muna dawa a mota wata yarinya yar Zamfara. Ina zaune a nan, matana tana zaune a nan. Abun da yarinya nan take gaya mana tace yar Zamfara ce, ta sauka a Zaria. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yarinya nan take gaya mana cewa a gabanta aka harbe mahaifiyarta. Tace yan badi sun kama su a Zamfara, suka biya kudin fansa naira miliyan 1,500. Sannan sanda aka zo sake su yan bindiga suka sa bindiga suka harbe mahaifiyarta a gabanta. Suka ce mahaifiyar ta musu rashin kunya, ta musu taurin kai kafin a kawo kudin. Suka harbe mahaifiyarta a gabanta. Me kuke nema shugabannin Najeriya? Me kuke nema da kuke daukar nauyi yan ta'adda suke kashe talakawan da suka zabe ku? Menene laifin talakawan Najeriya? Shi ta propaganda. Wannan matsiyacin ministan tsaro Matawalle kawai da wannan mahaukacin ana ce mishi bazar su sa kaki, wai za mu je mu yaki yan Boko Haram, wayewa ya faɗi maganar da ya fi sau 100 nawa. Shi za su yan Najeriya masu ne da maganar su, duk abin da za su faɗa an san ƙarya suke yi. Amma lokacin da Matawalle ya sa wani kaki ya zana mutane kuri, wai za su je ba za su bar Zamfara ba, sai sun kama turjewa. Ko kwana uku ba su suka bar Zamfara suka dawo Abuja. Idan zo Abuja banda zina da in mata ba su da aiki. Na rantse da Allah ya kun yi mummunan ƙarshe. Mutane wajen 50 nace muku wai an dauka an shiga da su jeji yanda kasan babu gwamnati a wannan kasar. Me amfanin ku ba za ku iya kare rayukan jama'a ba? Ɗan Najeriya fa yanzu ba ku yi satin kuɗin an yadda abinda fa ɗan Najeriya ne yake nema kawai, wanda zai zama shugaba ya bar shi ya rayu da ransa kawai yake nema fa. Kun sace dukiyar al'umma, kun ƙara kuɗin haraji na kome, data, kiran waya, cajin banki, komai kun ƙara. Kun sace kuɗin, bayan sace kuɗin kun ciyo bashi da wanda za a haifa nan da shekara 50, wannan bashin da ko ciwon ya yi affecting din shi. Duk da haka fa 'yan Najeriya wannan bai dame su ba. Kawai ku tsare musu rayukansu, su ci abinci ko mara kyau ne su rayu, amma wannan ma ya gagara. Allah ya ce mun buga kowane irin misali a wannan al'amari, la Allah ya tazakkaru saboda ko za ku wazantu. Wani irin misali Allah ya buga cikin Qur'ani shi ne kullu shay'in fassalahu tafsila. Allah ya ce each and everything we have explained in detail in this glorious Quran. Allah ya ce nothing we left behind the glorious Quran. A matsayin ka na dan adam, a matsayin ka na musulmi, duk abin da ya kamata ka sani Allah ya ce mun maka bayani shi a cikin wannan Qur'ani. Wani irin misali Allah ya buga mana saboda ko za mu wazantu. Idan kai shugaba ne, ka zama azzalimi, ka zama mai kunnen kashi, mutane da suna kuka, suna cikin yunwa, suna cikin fatara, suna cikin matsala na tsaro, ko hura kunne ka nuna ba ruwan ka bai dame ka ba. Allah ya ce ka karanta Qur'anin nan, akwai wanda Allah ya ba su mulki fiye da yadda ya baka, sun zama azzalumai, sun cuci al'ummarsu, ba sa sauraron mutane su. Allah ya ce ya ƙarshen su ya kasance. Ku karanta Qur'ani ya ku ɗauki izina, ya ku wazantu, saboda kuma ku sani kamar yadda wancan suka wuce lokacin ku zai wuce, sannan kamar yadda Allah ya ɗau mataki a kansu, kuma ba ku rigar Allah ya ɗauki mataki a kanku ba. Idan kai shugaba ne kana ɗaukar nauyin ɗan ta'adda ana kashe al'ummarka, kamar abin da yake faru yau. Imagine wai shugaba a Najeriya, wai da shi ake haɗa baki a kashe al'ummar shi. Allah ce in kana cikin wa'annan shugabanni ka karanta Qur'ani, an yi waɗansu shugabanni sun yi mulki shekaru da yawa fiye da yadda kai, sun kashe al'ummarsu. Ku duba Fir'auna, Allah ya ce yuzabiu abna'ahu wa yastahyi nisa'ahu. Allah ya ce innahu kana minal musrifin. Allah ya ce shi fa Fir'auna ya bada oda, Allah ya openly ya bada oda. Kai ne karamin dan iska, kai ne karamin tsine ne wanda ta bayan kasa kake daukar nauyin da suke kashe mutane ka. Fir'auna openly duniya tana ji ya bada oda ce duk jinjirin da aka haifa a yanka shi. Ya bada wannan oda, wa yastayin sa'u, sannan kuma yace ku bar ƴaƴan su fata su girma, in suka girma Fir'auna yayi zina da su.
Allah ya ce innahu kana min mufsidin fir'auna ba karamin barnai ba mai Allah da kanshi ba yace fir'auna ba karamin barnai ba amma menene karshen fir'auna Allah ya ce fa yawmun najika bi badanika li takuna lam tafaka ajira wa inna kaseeran min an-nas yaqatuna gasim Allah ya ce fa yawmun fir'auna ayyam fa yawmun najika za mu sayar da gangan cikin ka fa yawmun najika bar wace kuna liban kalfata aya saboda ka zama aya da wanda za ku bayan ka ya Allah ya ce wa inna kaseeran min an-nas yaqatuna gasim da yawa daga cikin mutane a game da ayoyi ne gafilun Allah ce gafalallu ne akwai mutane da sun ji labarin abin da ya faru da Fir'auna an musu wa'azi sun sani sun ji amma Allah ce gafalallu ne duniya ta rufe su babu ruwan su sun ki su daudar shi sun ki su halantu innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya sun yanke shawara rayuwar duniya ta ishe su ko me zai je da alaira ba abin da ya shafe su ba da shi abin da yake faruwa ba Allah ga shugabannin Najeriya 'yan siyasar Najeriya Allah sun zama gafararru a game da ayyuka Allah kamar yadda ka buga misali akan Fir'auna Allah ka buga misali akan azzalumin shugabannin Najeriya Allah kamar yadda ka buga misali akan Fir'auna ka halakar da Fir'auna wannan tsinanun azzalumin shugabanni masu daukar da yadda Allah ka halakar da su kamar yadda ka Fir'auna duk dan siyasan da yake da hannu akan kashe-kashen da ake arewa ko soja ko general ne Allah ko babban police ko dan siyasa ko ritaya ko waye Allah ka halakar da shi Allah ka halakar da shi kamar da ka halakar da Fir'auna shegu tsinanu Allah ya tsine mu ga duk wanda yake da tsaro a kashe-kashen da ake arewa Allah ka halakar da shi Allah ka sai hatsari mota ya mutu Allah ka sai hatsari mota kullum wanda yake faruwa a arewa yanzu ku duba the respectful part of it dan da mace wanda ministan tsaro yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi da ɗaukar nauyin ɗan ta'adda Bello Turji da bakinsa ya fito ya magana da ya ce Bello mace wanda ya faɗa duniya ta ke ce akwai ɗan uwan shi ke sponsorin musu Murtala Asadi ya yi magana a social media ya fi sau goma ya ce Bello mace wanda yana ɗaya daga cikin wanda suke ɗaukar nauyin ɗan ta'adda ya ce shi a kama shi da ba da hujja amma an yi ignoring ɗin magana an nuna ba komai bane ba abin da zai faru jama'a wannan wace irin ƙasa ce ku duba kwanan nan shugaban ƙasa ya zo Katsina wai Simon aka yi a cikin Simon ina zo mutu babu korafi saboda tsabar an rena mutum kan Najeriya duk abin da aka masa an san ba abin da zai faru ba abin da zai faru wallahi ina ganin Simon na ce duk wanda yake da hannu a yi wannan Simon Allah ka tsine mana albarka Allah ka sa ya yi na ƙarshe a rayuwarsa that is just reality wannan shugabanni za ku fara mutu mummunan addu'a ba addu'a alkhairi tsakanin mu annabi Musa da yawa Fir'auna mummunan addu'a mutane da yawa ba su kayan da annabi Musa ba bai yi wa Fir'auna mummunan addu'a don Fir'auna ba musulmi ba ne ya kamata ku san haka ya yi wa Fir'auna wannan addu'a ne saboda Fir'auna azzalimi yana kashe ƴan bani Isra'ila wannan shine dalili yana bautar da su ba wai dan shi ba musulmi ba ne mutane nawa waɗanda ba musulmi su mulki ba su yi adalci wanda Qur'ani hadisai sun ba mu labari Fir'auna ba adali bane azzalimi ne zalunci shi ne yasa annabi Musa ya daga hannu yace rabbana wa qala musa rabbana innaka atayta fir'auna mala'ahu zinatan wa amwalan fil ardi rabbana li yudilla rabbana bil ala wali wa bil ala kulli fala yuridu hatta yarawul azab al ku duba irin addu'a da mishi yace Allah ka rusa dukiyar fir'auna Allah silhi sa Allah karkashe ran fir'auna saboda ya wuce shi da wuta saboda tsabar zalunci da fir'auna ba wai dan shi bai ga musulunci ba wallahi tallahi yan siyasar Najeriya Allah ka buga misali da kai yan siyasar Najeriya duk duniya ba za ta akwai kasan da ta tara azzalumin yan siyasa irin Najeriya kuma especially a nan arewa yanzu ku duba abin da yake faruwa wai yanzu fa yan siyasa da suna barin jam'iyyun adawa suna komawa jam'iyyar APC sabon da suke so su nuna yan Najeriya shi ne wannan kashe-kashe da ake Tinubu ya kasa ɗaukar mataki wannan yunwa da ake ciki Tinubu ya kasa ɗaukar wani mataki ana cikin masifa da rage tattalin arziki an ƙara tax na kome ka duba yanzu transfer in za ka yi awaya an ƙara maka tax an ƙara tax na zuwa banki an ƙara haraji a kan kome an cire tallafin mai an ƙara kuɗin mai an ƙara kuɗin talema babu wani abin da bai ninka ko ba daga hawan Tinubu zuwa ga insecurity kullum kashe mutane ake ba da raba rana Tinubu ya kasa ɗaukar mataki amma duk da haka wannan matsiyacin 'yan siyasa suna barin jam'iyyun adawa suna shiga APC kuma wai abin da suke nuna muku dole hate ya bace kun ga yanzu suna nuna muku wannan halin fa za a ci gaba da tuta ba a tuta ba za a canza Allah
duk abin da suke fulani wa makaru ba wallahu khairul makirin as they are planning God Almighty you are also planning against them Allah you are the best of planner Allah duk abin da suke fulani da ake saboda Allah ka rubuta su Allah ka tarwata su duk wayannan gwamnoni wannan tsinannun mutane masiyata masu komawa APC in sun koma Allah dukkan su ka kare su Allah ka kada APC ba dan halin dukkan su Allah ka rubuta su ni wallahi tallahi ko har na fara wacce ni a raina nace ba mamaki Allah ya karbi addu'a ina da duk wayannan azzalumai masiyatan su taru a APC duka Allah ya kawar da su ya kawar da masiyata ya kawo mana wayansu sabbin fiskoki a shugabancin Najeriya nan ko za mu samu sassauci kai kuma gwamnan Katsina ka nuna support ɗin akan Tinubu local government ɗin Katsina ne suke wannan ta'adda wannan ba damuwar ka bane duk wanda da muna maka tsammani mai kyau amma ka sha giyan mulki ka tana kwata gwamnan Katsina ba tare ka bane a ranka tunda ake kashe kace a Katsina yaushe Tinubu ya zo Katsina duk kisan da ake a Katsina yaushe Tinubu zai wa ƴan arewa jaje amma yanzu su ne yarka Tinubu ya zo kun yi almabozaranci Allah ta fara su zai tabbira innal mubazzirina kanu ikwana sha'ir wa kana shaytanu lil insani kazura kun yi almabozaranci irin kudaden da aka kashe a wurin an kashe wani matsiyaci tsinanne da daga hutu rana an kashe wani kudi saboda ya shugaban kasa waka a lokacin da Katsina how many local government are under terrorists how many local government are under bandits a lokacin da ake taxing din manoma su biya kuɗi su bayarwa ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ba dan halin wannan yan siyasar Najeriya Allah ka buga misali a kansu Allah kamar yadda ka buga misali a kansu Allah ka buga misali a kan yan siyasar Najeriya Allah ka nuna musu kai Allah ne Allah in sun biyo musu ba Allah ka nuna musu kai da bijilal wal ikram Allah ka nuna musu kai ne rabbul izzati Allah ka buga misali a kan yan Najeriya ko azzalimai yan siyasa da wasu kasashe za su ɗauki darasi kamar yadda ka buga misali a kan Fir'auna Allah ka buga misali a kan yan siyasar Najeriya Allah waɗannan azzalumai shugabanni in masu shirya ne ka shirye su